a bakaniken ilimi. Waye? Bakaniken ilimi wannan Kano. Abba bakaniken ilimi. Wannan Kano. Wake kishin ilimi. Wannan Kano. Wa ya san darajar ilimi. Wannan Kano. Ya san kimar ilimi. Wannan Kano. Da amfanin ilimi. Wa ya san akan ilimi. Masu kallon. Mai girma kwamishina, mutanen garin Umbawa gaba daya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana injiniya Muktar. Ni ne injiniyan da ne handling din wannan aiki tun daga farkon har zuwa yanzu kuma yadda ake. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga wannan gwamnati ta wannan aiki. Kuma bata yi la'akari da loko ba, komai zurfin guri game da yadda muka tuwo wanda ba san gumba gaban suna faduwa. Mun riga mun saba da shigowa, wani lokacin a babur za mu shigo, wani lokacin a mota, wani lokacin kuma ma a tarar rafi ya kawo, amma dai da aka aikin nan da wannan muke godewa Allah. Ubangiji Allah ƙara taimako mu gaba daya, sai a duba a ƙara sa mana albarka a aiki. Ga bakaniken ilimi gwamnan Kano. Bakaniken ilimi wannan Kano. Faka-faka ga nasara ta tabbata. Bakaniken ilimi wannan Jihar Kano ma'abban ne ya tsaya mata. Bakaniken ilimi wannan Aiki wanda yanzu ga shi mun ga ɗalibai ba turu sun yi tururuwa sun zo wannan makaranta. Wannan ba ƙaramin abu a alfahari ba ne. Abin da ya burge mu sosai a kan wannan aiki na ajujuwa guda hudu da aka yi shine ingancinsa. Ingancinsa ya burge mu matuƙa kwarai da gaske. Yana ɗaya daga cikin gine-ginen ajujuwa hudu da ake yi a ƙananan hukumomi 44 da za mu ce sun fi kowane. Mun san a baya mun yi ayyuka irin nasu a Sesco da sauransu. Yanzu kuma ga wannan kamfani shi ma, Maria Integrated Services su suke wannan aikin. Aikin ya buge wa matuƙa kwarai da gaske. Mun zaga da injiniyoyinmu na wannan ma'aikata mai bibiyar ayyukan gwamnatin jihar Kano sun tabbatar mana da sahihancin wannan gini. Wannan ba ƙaramin abu alfahari ba ne, muna yi wannan kamfani muna dan aiki ne, kuma mun imanin cewa duk wani aiki da za mu yi nan gaba za a ci gaba da yi wannan kamfani. Kuma muna yi wa al'umma wannan gari a godiya kwarai da gaske bisa tarba da aka yi mana cikin mutunci, cikin lumana da girmamawa. sai aiki. Bakaniken ilimi wannan Ya kalli yanayin ilimi a jihar Kano. Bakaniken ilimi wannan Ya shiga ya fita fannin ilimin Kano. Bakaniken ilimi wannan Ya duban zanaki kan ilimin Kano. Bakaniken ilimi wannan Ya gane mafitar gyaran ilimin Kano. Bakaniken ilimi wannan Kano. Da fari dai gyara aka runguma. Bakaniken ilimi wannan Kano. Aka yi foundation aka yi sama.